أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. masu sauraro, ci gaba da karatunmu na nahwul wadih. Muna cikin juz'i na biyu. Cikin wannan darasi da yake bi shine wa fi'ili mudari'i nasba da an boyayya bayan wawul ma'iyya, bayan wawul ma'iyya. Na karatunmu da ya gabata mun yi shi ba da fa'i as-sababiyya, yanzu wannan kuma sai ba da wawul ma'iyya. Na'am, ku biyo ni mu gani. Kamin ci gaba, Allah masu kallo a taimaka da liking, sharing da sauransu. Al-qa'ida yunsabu al-mudari'u bi an mudmaratan wujuban ba'da wawil ma'iyya al-masbuqati bi nafyin aw talabin. Ana ma fi'ili mudari'i nasba da an boyayya bisa ga wajabci kamar yadda muka karanta a baya, ba'da wawil ma'iyya, bayan wawil ma'iyya al-masbuqati, wadda aka riga, bi nafyin aw talabin, da kore magana ko kuma nema, kamar darasin da ya gabata ne. An ce talabi yana nufin fi'ili mudari'i, fi'ili amri. An ce nafyin, kowa ya san nafyu, a kore abu a ce ba kaza ba. Na'am, al-amthila: lam yaf'al al-khayra wa yandama. Mutum ba zai aikata alkhairi ba kuma ya da na sani. Lam yuwasi al-faqira wa yamunna alayhi. Kada mutum ya taimaki talaka kuma buƙaci kuma ya mai gori daga baya. La ta'mur bis-sidqi wa takdhiba. Kakkai umurni da gaskiya kuma kai ƙarya. Kada ka ce mutane su yi gaskiya kuma kai a same ka yi ƙarya. La tanzur ila uyubin nasi. Kada ka yi kallo zuwa ga aibin mutane. Wa tuhmila uyuba nafsika. Ka jefar da aibin kanka, kai kanka. Idan muka sake komawa li'irabi, an ga lam harfu jazmin ne. Yaf'al fi'ilun mudari'un majzumun bi lam, wa lam jazmi as-sukun. Wa hurrika bil kasri liltiqa'i sakinaini. Shi yasa muka ce lam yaf'alil khayra. So wal fa'il damirun mustatirun fihi taqdiruhu huwa. Al khayra shine maf'ulu bihi mansubun. So nan mahallin shahid din mu yake wawu din nan. Al wawu sai ka ce wawul ma'iyya, ko kuma ka ce mata wawul musahaba, duk ana kiranta haka. Sai ka ce yandama fi'ilun mudari'un mansubun bi an mudmaratan wujuban ba'da wawil ma'iyya. Haka wannan ma lam yuwasi, lam harfu jazmin mabniyun ala sukuni. Yuwasi fi'lun mudari'un mabniyun ala hasfi harfil illa. Sai ka ce wal kasratu huna tadullu ala anna al mahzufa hiya al ya. wal fa'ilu damirun mustatirun fihi taqdiruhu huwa. Al faqira maf'ulu bihi. Al wawu wawul ma'iyya. Yamunna fi'lun mudari'un mansubun bi an mudmaratan wujuban ba'da wawul ma'iyya. Alaihi jari da majruri ne. La ta'mur, lamu sai ka ce harfu jazmin ne, shi ma kamar lam yake. Ta'mur fi'lun mudari'un majzumun bi lamin nahyi, alamu jazmi as-sukun. Wal fa'ilu damirun mustatirun fihi taqdiruhu anta. Al ba'u harfu jarri ne, as-sidqi ismu majrurun bil ba'i wa lam tadi al-kasratu zahira. Al wawu sai ka ce wawul ma'iyya. Takdhiba fi'lun mudari'un mansubun bi an mudmaratan wujuban ba'da wawul ma'iyya. Haka nan la tanzur, shi ma allamu harfu jazmin mabniyun ala sukun. Tanzur fi'lu mudari'un majzumun bi lamin nahyi wa lam jazmi as-sukun ila
ila uyubin nas, ila uyubi jari da majruri ne, ina yin shi ne a takaice. Uyubi din nan shi kuma mudafun ne, annasi mudafun ilaihi, don cewa kai aibin mutane, ya ga an raba aibi ga mutane, dan haka mudafun da mudafun ilaihi ne, dama mudafun ilaihi an san majruri ne. Wa tumhila alwawu wawul ma'iyya mabniun ala al-fath. Sai ka ce tuhmila fi'lun mudari'un mansubun bi an mudmaratan wujuban ba'da wawul ma'iyya. والفاعل ضمير مستتر فيه تقديره أنت. عيوب شين مفعول به منصوب ولم تنصب الفتاة الظاهرة وهو مضاف. نفسي مضاف إليه، شما نفسي مضاف. الكاف ضمير متصل مبني على الفتح في محل الجر، شما مضاف إليه. سيمجال البحث أتكيتش. البحث تأمل الأفعال المضارعة كالورد فعلي mudari'ai yandama da yamunna wa takdhiba wa tumila tajid kullam minha masbuqan biwawin, zaka samu kowannen su an riga shi da wawun. Tufidu ita wawun din nan tana fa'idantar da musahabata ma qablaha, abota tarayya da abin da ya gabace ta na jumla, shine lima bada hada, kuma abin da tana hada abin da ya wuce da abin da yake bayanta. Wa in shaita in kaso fa kulka ce tufidu tana fa'idantar da nafiya korewar husula saduwar ma qablaha abin da ya gabace ta, ma ba da hada abin da yake bayan ta ma'an tare. So fa nafiyu fil misali al-awwal, korewa ga misali na farko, huwa musahabatun nadmi. Korewa ga misalin farko, huwa musahabatin nadmi shine abota da dana sani li fi'il al-khairi, ga aikata alkhairi. Da aka ce mutum ba zai aikata alkhairi kuma ya dana sani, kaga an kore dana sani tare da aikata alkhairi. Dama an ce tana zowa ne bayan nafi ko ɗalabi. Wan nafi fi misali thani, nafi ga misali na farko, huwa musahabatul manni shine tarayyar gori lil muwasati da abin nan, da aikata alkhairi. Shi ma mutum ya aikata alkhairi ko yayi abin nan wasiya da alkhairi, ya taimaki wani, afwan aikata alkhairi ko ka taimaki wani, duk dai alkhairin dai ne bi ma'anan. So bai kamata ka mai gori ba, an kore gori tare da aikata alkhairi, ba su haduwa, bai kamata ba. Wa haka za, to haka dai duk lamuran suke, ma'ana haka nan sauran jumlolin suke. So min ajali zalika, saboda dalilin haka tusamma ake ambaton hazihil wa, wannan wawun, wawul musahaba, ce mata wawul musahaba aw wawul ma'iyya, ko kace mata wawul ma'iyya. Sai za ta ammalta in kan lura da ma qabla hazihil wa, abinda kamin wannan wawun. Fil amsalati allati ma'ana, misalan da suke tare da mu, wajatta zaka samu nafiyan, nafi aw talaban ko talabi, watan kamin su. Fa hiya masbuqatun, an riga ta bi nafiyin da nafi fi misalaini al-awwalaini, ga misalai biyu na farko. Wa masbuqatan bi talabin, an riga ta watan da dalabi fil misalaini al-akhiraini, misalai biyu na ƙarshe. So irji ila al-amthila as-saniya, ka koma zuwa ga misalai a marratan thaniya, karo na biyu. Wanzur kadiba ila akhiri kulli mudari'in, zuwa ƙarshen kowane mudari'i ya qa ba'da hazihil wa, wanda ya aukwis ya fada bayan wannan wawu din, tajidhu zaka same shi mansuban, an yi mai nasba. Min gairi an takuna hunaka adatu nasbin zahira, ba tare da ka samu wani abu da yake nasba a fili ba. Walakin naka sai dai kai bil qiyasi, da yin qiyasi alama ta qaddama laka, ga abin da ya gabace ka, ma'ana ya gudana gare ka na sauran darussa. So la yas'ubu alaika, ba zai ma wahala ba, an tudrika, ka fahimci annan nasba huna, nasbar da aka yi anan an yi ta ne bi an mudmara, da an boyayya wujuban, akan wajabci, ba da wawul ma'iyya, bayan wawul ma'iyya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya muku fatan alkhairi baki daya.